Assalamu alaikum. Mu alaika assalam. Kakansa. Kai fa ko? Na'am. Allah sauki. Na ji dadin ganin ka sosai dan Hajiya. Allah ya kaka. Wallahi ka ganin ina nan. Wai jira nake ma karfi hira ta yi in je masallacin can dan samu kunu a zuba. To kandala ba ta nan ne? Kandala wai ta shiga makota wai ko Allah zai sa a samu ko dan wani abu ne dai da za a faɗa. Yawwa. Dan Hajiya ana cikin wani hali. Yanzu dai kaga azumin nan ko yau 28 ba yaura kwana biyu sallah. Kai. Wallahi ta naira biyar ban ajiye ba wallahi. Ta yi gumai. Wallahi Allah Dan Hajiya. Amma yanzu ya ake ciki Dan Hajiya tunda dai an ganka in Allah yadda an san ba za a rasa wani abu ba. Haka. Haka. Wannan lokacin ne da kuke gani. Eh. Wannan lokacin nan ban zai da nauyi. Kuma dai kiga cikin. Ma karka mun wani kallon ruwan kuɗi ko kuma da mun kuɗi amma wannan lokacin da kuke gani kawai dai an buga shi ne da ake yi a wannan. Na rasa ya za a yi a ce an dan samu wani abu da za a dan yi. Ina masarufi ga haidai sallar ta to kai wanda abin kai da kake da yan'uwa masu kuɗi ƙwarai da gaske ban ƙi ta taka ba ina da yan'uwa masu kuɗi sosai musamman irin su Dangote irin su Abdulsamad Buwa su da zai sarkin waka mun muna hin walaka a'a ba wannan batun mu tsaya a nan yanzu yanda za a yi za mu je gun yaron nan manaja manajan gidan ruwan can nan muna mana ba yawanci za ka ji mun kai ka inda na lura yaron kan yana rawa sosai yaron to kuma halin da ake ciki yanzu ana ina wannan masu motocin iya kuɗin da suke tattarawa shi ake kai wa kuɗi sai ya lissafa ya kanda sannan ya kai wa Alhaji to kafin ya kai ga kai wa Alhaji shi ne nake buƙatar mu je mu same shi sai mu mai wasu 'yan jawabai mu mai wasu 'yan dabaru namu mu mai amfani da wannan Lailatul Qadarin sai mu karɓi 'yan canji sai mu zagaye. Ba san ni ma je na ga giftawa haske. Allah. Allah amma ban sani ba dai ko da ni yake. Eh ni ma na ga farin haske ku kaga sai mu ƙarasa. Tani mu yi kai kuma. Ai a bari ta fara. Shi take ƙara bin. Sai rubi jiya ta ko wajen barka dai barka ba komai ne yake taru da mu ba ka san ita rayuwa Allah ya kama lokacin da zan hada kafada da Dangote ma'ana Allah ya kama lokacin da Dangote zai ringa zuwa alkuɗi guri na Allah ya kama lokacin da Abdulsamad dan Abdulsamad Buwa zai ringa zuwa gona yana alkuɗi Allah ya kama lokacin da za mu ringa hada kafada da Buhari warin namun Buhari shugaban kasa naku na Najeriya Allah ya kama lokacin da gwamnoni za su fara mun maula to Alhaji ba kuma ne kama gurin ka yawa ina jinka Alhaji Audu sai da ma shawara ce da shi dan kaka ya ce mu je mu samu mai gidan ka ai wannan harkalla ce yawa abin nufi dai a takaice harka ce za a buga za a buga shi ne na ce zan je mu samu mai gidanka a buga harka da shi to sai kuma Allah ya sa sai kuma Allah ya sa kai muka samu to in baka ki ba za ka ci ribar harka ne ko yawa za ka samu alheri to ba komai bane bai kawo mu ina jinka ne da daddare zan ce muka mun yi mafarki ne nan to a gurin jiya mun jiya a gurin mun jiya mun ga Lailatul Qadari an ga daren Lailatul Qadari da gaske ba da saba mal barka ba ni na gani ba dan kaka ne gani ni dai na gaskiya gifta ni gidan ka kai kuma kana da albarka da ka shiru da Allah ai ni nan mun ga Lailatul Qadari ya mun yake a'a
ai abin ba sai an fada ba in ka dage da addu'a ba kai ma ka gani kuma haka to yawa dama abin da yake tafi da mu ba komai bane a gurguje ka ba mu lambar mai gidanka ai harkan nan da shi ba lalle ka ha bane mu da kai ba bare da ya zaka ce ka gani na fara talaka zuwa waje mu gida sai yi wannan dai wani amfani ne da kai da shi eh shi yanzu na office ko ta fashe mana kudin mu da muka mu sai da kudin a gaskiya ne a kasan inda to yauwa alhaji audi yanzu magana zamu yi da kai serious ba komai ne yake tafi sama hana miliyan da aka gani sai aka ji ba komai ne yake tafi da mu ba alhaji audi magana ce da mata kudi tunda dai Allah ya sa mun ga lailatul qadarin nan to kasan dai yauwa ta yana yau muna azumi 29 ba zai yi a ce kudin su samu a yau ba kaga sai irin ya kai 30 din ka gane ai tunda yanda na lusafa ma in dai harkar in dai nan da gobe kai kaga dangota a kofar gidan mu yazo a rabu dangota yan go dangota dangota ne yawa bari da gaske to shine ne yaro ki koma na yawa to kana ji ko kore da kalle yanda kyau ya ga ma su kai din nan ya wannan ana ganin kai da mata kofar yawa ba komai muke bukata koma na yawa kudi muke bukata tunda dai kaga kai ne manajan gidan ruwan kudi bari ka da ka taka a'a da ka ta alaji audi ina zuwa zan jira da mun akwai kudi kenan kuma kana ji alaji audi dawo daga nan wallahi shi na ce zan buwasa mun ba bawon Allah nan da kake gani alaji Allah alaji audi alaji dan fa ka kiyarda alaji audi ka dawo in ci gaba da ma bayani audi ya zo na daga can dawo daga nan yayi sama na aba ana tarjara sai kana wuri aba ina jin ka eh ba ku dake alaji audi na ga alamun harkan nan da mai gidanka zabi dama yanda ka gane yauwa na lura alhaji audu so yake hirme ya kwaba ya barar da dama sa gaskiya dai za ka ga harkan nan da mai gidan yi dama ya kamata ai gaskiya ne na dama yanda na lissafa ko nawa mai gidan ya bamu da nan kan bayan ka ga zuwa gobe mai nunnun kamun saboda haka ta hanya ba haka ba sai ka ga amma yanda zan gane ko ku zo da babban abin nan ku je wajen mai gida gane na wajen Alhaji Audu ai gani ne kana nema ka bar da ni na ce ma na ga daren Lailatul Qadar yana nema ya kunce zance ana nema kai arziki izo ba dan ni kashi zai ba shi ne ai to yanzu kai nawa za a samu a gunka Alhaji ai arziki izo gurin arziki na wani dan kuna gudu arziki na wani ga wannan arziki na wani yauwa Alhaji Audu iya wayannan ne suka rage yanzu aha da surat dai dalla ba fa na san irin wannan ba na san iya hege kawo in lissafa kan dan narka kun kudin nan suka samu kaga ai mun san da kike eh dalla ka fara kan munafiki ko ina ruwan kadan kudin nan ne ina ga naman ya kunna bude da shi ha nan fa wajen 1000 amma bakwai fa kun ga wani zai fasa gari sai ku gaskiya eh kware fa ko san dan kogin amma dai ba inda zaka yi da ni lahi lazi yawa Allah sarki da dawo ka ji wani dan munafiki wai kai ka rabu haka suke na gaya ma alhaji aha haka suke kaga irga wani alhaji ga guda nawa ne uku ne aha duba sosai a wayannan sun kai 20 fa rufai kaga irka duka kun alhaji audu kudin dai a takaice a komai da komai kana yauwa komai da komai a kammala dai kudin dai sun kai miliyan 2,100 barin sa da wayata a alhaji audu ka bar wayarka wayannan ne ka kun kudin ma inda suka riga suka samu tunda wayannan kudin suka samu Alhaji Audu kai ka gama zamanin nan kama su yauwa ni na gaya ma nan kwanan nan zaka riga gani na ka fada da Buhari Buhari Bill Gates sai mu fara hararin nawa tukunna bare da gani Bill Gates da kake ji da gani kwanan nan zai fara kama su dan Bature nan Bill Gates dai kai sa glass shi kai sai buri shi dai Bill Gates yanda za a yi yanzu Alhaji Audu ga wannan wannan an baka ne ka ha ruwan sanyi ka gane ai kafin su zo ashe mutum mai arziki ne kai ashe mutum mai arziki insha Allah ku zo sai na ji ka ko waye ka ji to Allah sarki ata kamar kamanta ba